I'm about to come to Lagos. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Durudu. Salamu alaikum. Durudu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lambari ki kai ya dai ne ga zo lafiya ya kwana ni ina zuwa ina zuwa mana ban gama sallama da amarya ba ya ku amarya eh sorry amarya eh dan Allah ka ya ku aina kan da hu kai aboki na ka dawo lafiya lahiya lahiya ya kwana ni lahiya ya mu tsalle gas kai tafiya ba sallama haka ke ba ka sa abin da ya fara shi haka wai ka san yanayin mu haka ai kudirin ne babu don bala ka zo gidan fanna ga ma annan ga ma ai ga kina wallahi wallahi ka sunna kare yanzu ma ruwan da na ma yanzu ai mun riga ai na jinka ba ta gini ne ma dan sai ai gini zan yi ni ma aure zan eh aure zan zaki aure a ba ga amarya wa ni eh ra amarya manna ga ma ka shige daga eh ba ka shige daga ciwa eh a to ni ma maryan zan ore bari kama abin da ba abin da nake bukata go kai ka san abin da ya kawo na yi okay wannan adashin na eh to ai kawo ri ai go ni ka dan ni ma kai na gidan nan laliba wa da ke yi ka gane mun ma ba ka to ai yanzu ai na ta kasance na wake ne eh ko ka ban mu fili a gaba ni ma in gina in ya aure kana wani ai ka ci kudin ko dan barki dan barki dan barki dan barki zo ka ka abin da ke ba ke mu ta wallahi na koka maka eh ai ka bari sai sauran dayun ma sun zo eh duka da su zo amma nan shinawa eh magana ya kare a zuwa gare su kenan magana ya kare magana ya kare kawai ka banna wa wuce ka gani ko ba nan kan da ka ta mana eh wai ya kai ne ya mana kana dina go wai ka san daga ina nake kuwa dan Allah ka ku dan yanzu nayi sabon amarya dan Allah ka san daga ina nake ai hakuri tayi kana nan da ka ta mana wai ya kai ne barki ya zaka ma haka kamu samu matsala da kai ba ya kai ne yanzu ya kai zan mu a ka zauna kan su ne kana ne mun ala ka mun cikon ba zan mara kida mun ma ciko ai kai da ka mun ciko a ka din ma adashin nawa muka yi eh adashin nawa muka yi ka manta ko ai kai ka san ana duka ni ana bi na zai ana bi ka I minus ana bi ka zai ko su I minus kudin da na ranta ma ranin nan fa wanda ka zo ka ce mun tubin Yusuf bai cika ba cika ma eh ban cika ma ba na ce in zubi na yazo ko ban da ki dan Allah ya guri kira bi amma ya ce fa dan cikwal ku ban dan Allah ka guri ko an yi ko dan nan ka da kudi na ni da kike da kudi na to ai naga abin ne da kudi na amma nake hakuri dan Allah wallahi dan bazar da kai amma yayin sai dinya mahaukaci ne qur'ani kai baraka dinga ma ni ma bani ka gani mahaukaci ne ni fa ka sani ni da sabon amarya ka lokuta ka ta mun da hankali na ka sani eh farin sani ka mun farin sani kira da ba da kike ka sani farin sani ka mun Ya ku ba ya ku ni ma in sa ma dana har can kaga daga nan zuwa daga can eh amma tana da kawa eh doguwa irin ta kawa ba kawa mana Allah ba ka san kawai ba daga cikin mai ke gidan da ba ya ya amma a me aku kai ki kare ni
hakuri kura ne mana a to ai bayawa duk tafiya din ta gane mun taka ma da ka taka mun taka ma amma ya dan ka biyo ko dan ka biyo ba dai wanka amma murya kuma ai kai yanzu gani duk inda na sa kai gaba ne eh duk inda na sa kai gaba ne ko shawo ne gida kake kwanciya ne duk inda na sa kai gaba ne idan iyayen na zani